su. Wasan kanin miji akwai daɗi idan tana niƙa ya hau baya. Ko mu nan da kake ganin mu mun yi wasan kanin miji. Umma sai ka ce shi na auro matar? Dan Allah ka kyale yaran nan su saki. It is an old adage. It is a popular tradition. It is a norm that this society has come to terms with. Idan har zan zo tare da ke da hijabi, to wallahi ba zan sake shiga bangaren ku ba. Ina laifin a rufe mutanen waje, amma ina kanin miji a hana ni ganin matar yayana. Jokes between a modern-day chap and his in-law leads to affection, understanding, and likeness. Soon, it begins to tear the family apart as her husband becomes uncomfortable. Sarah Movies presents another family saga, Kanin Miji. Zan ɓoye maka shawarka ta fara hana zuciyata sukuni. Ji nake kamar hada jikina da naki. Jealous and afraid, he revolts, leading to a clash that rips them apart. What becomes of their brotherhood? Find out in Kanin Miji. Kanin miji zaman da sake, wasan kanin miji zaman da sake. Kanin miji al'ada zaman da baki ba hada ba ko cikin kasida zama a ce da sake. Na kan shigo gidana da safiya da rana in tadda wai kanina ya da dakin matana. Yakan biyo ta a guje sai ta biyo shi a guje na kan ishe su kullum suna zaman da mu din gaba mi da juna. Ki fito mun daga daki ne. Idan ya tare da ni ya yi min duk abin da ya dama, amma ba zan daina shigowa ɗakin ka ba. Ki fito mun daga daki. Kanin Miji, starring the multiple award-winning actor Alinuhu alongside the versatile Jamila Nagudu in a unique avatar with Nuhu Abdullahi as never seen before and Hajara Usman, Ismail M. Ismail and others. Kanin Miji. Kin rikita musu gida, kin haddasa musu masifa a cikin gida, kin bata sunanki, kin bata mana suna, wallahi da ke da aure har abada soyayya ba. Sai na yi ajalinka. A Nasir M. Ahmed movie. Story and screenplay by Yakubu M. Kumo. Produced by Usman Muazu and directed by the eloquent director Amin Sira. Ku ba ni bindigan. Dan Allah dan Allah ku ban bindigan ni in kashe shi. Umma. Dan Allah ku kashe ni. Da bakin kike cewa kashe ni? Kanin Miji, another emotional family saga coming